ina kake ta sauri ne zaka haka? Ina zan ji kuma? Mana. Haba Yusuf, wajen ka mana. Wajena. Me ya faru? To kuma Yusuf, kai da muka yi magana da kai yau zaka kai ni wajen dan majalisa? Ayya, ya haƙuri wallahi na manta. Ka manta kuma? Wallahi na manta. Gaskiya Yusuf, amma ya za a yi magana da kai kace mun ka manta. To yanzu dai dakata. Yanzu ka shirya? Haba Yusuf, ka kalle ni ga document ina na ɗigo. Ga wata shadda da na saka. Gaskiya kawun. Wannan wankan kai ka san wannan shadda tun yaushe take? To yanzu yau wace rana? Yau Asabar mana. To alhamdulillah kayan ka tsinki a gindin ka ba. Yawwa. Dan ku ka san Yusuf, wannan rubutu ba karamin mutum bane ba fa. Dan na fi samu aikin nan fa. Kai. Wani shayu, mun lafiya. Alhamdulillah. Ina lafiya? Lafiya. Ya jama'a kuma. Alhamdulillah. Ya jikin man sallau kuwa? Alhamdulillah, wallahi jiki yayi kyau tunda mutumin da yanzu yakan iya tashi zaune har ya samu dama ya ci abu da kansa. Kaga ai jiki yake kyau. Alhamdulillah. Kuma dama ina so zan zo in same ka. Kuma jawabi. Na farko dai zan ma godiya akan irin kokarin da kai yayin lokacin da muke ta kokarin ya za a yi a kai malam sallau asibiti. Kai ma da kai balan mu. Sannan abu na biyu kuma dama ka san wancan lokacin ina shirye-shiryen tafiya gida wannan jarabta kuma Allah ya jarabce mu da ita. To hakikanin gaskiya gobe nake so zan tafi insha Allah. Wannan shine da yasa nake so in zo in ga ma da ni zama mutunci ya kamata a sanar da kai halin da ake ciki. Yanzu ka tafi gida ka bar wannan ban Allah cikin wannan hali? Gaskiya ne. Faɗa ma ne ban yi ba. Da yake Malam Sallau ya taɓa gaya min cewar yana da 'yan uwa a wani gari nan da ake kiransa da Muleka. Na san dai baka sani ba. To jiya na je can garin. Kuma alhamdulillah har na samu wani ɗan uwan nashi. Ne mai jawabin da halin da yake ciki. Kuma ya ji daɗi. Domin dama suna ta son su ji a wani gari ɗan uwan su yake. Saboda haka ba sani wallahi ake faɗa. To cikin hukuncin Allah na gaya mishi na mai jawabi. Ya ce to in Allah ya yarda gobe zai zo. Idan ya zo gobe ni kuma in ya so sai in tafi gidan je in gano da nawa ainihin iyayen. Wannan shi ne masha Allah. Gaskiya kai kokari sosai mutuka wanda ba duk kowa ne zai iya wannan kokarin ba. Sai dai ba abin da za mu ci da kai Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma abin da kai ma Allah ya saka masa. To ai Allah saka dauka a gidan Allah. Ita rayuwa kamar yadda dai magana da sawa haka ne. Allah shi ni abin da na dauka a rayuwa shine shi taimako duk wanda ka taimaka kamar kanka taimaka. Ina haka yake ne kamar shi ne shi ma ɗan akwai ƙoƙarin taimakawa jama'a. Kaga kuma kai da Allah ya kawo ka ya baka masauki kamar dai taimaka maka ɗin ne. Kuma sai ya zama gaki kuna kamar kai ne kamar shi ma ya haife ka. To haka taimako yake in dai kai shi ƙarshe sai ya kanka. Kuma za ka samu taimakon fiye da wanda kai. Shi ne duba. Yanzu wanda ma bai sani ba sai ya ɗauka ɗansa ne. Gaskiya ne. A halin da ake ciki wanda bai san ku ba ya ɗauka ɗansa ne. Irin ƙoƙarin da kake yi. Amma dai Allah ya saka maka da Allah ubangiji kuma ya saka samu gida lafiya. Ka gaida mutan gidan. Daman ajabaran ne ni zan ƙarasa gida. To alhamdulillah. Zan je zan ɗan ƙara ɗan wajen shirye-shiryen nan ƙarasa. Alhamdulillah. Na gode saka da kai gode. Mun gode. Kai alhamdulillah wannan bawan Allah Allah ya saka mana abin da kai wa bawan Allah. Abin da kai masa Allah kai ma maka. Allah kawo wannan za su saka maka da alkhairi. Alhamdulillah. Wai kai daga barin fito sai neme ka rasa gaba daya. Gashi garin sauri ya kamanta agogonka. Wallahi tallahi gaggawa nake yi Ahmad. Ai sauri nake yi naje gidan dan majalisar nan. Ai saurin da nake ta yi kan ma in tare Yusuf ya fita. Wallahi Allah. Ai Yusuf gidan dan majalisa insha Allah. Na rubuta yana can yana jira. Ka amma ka kyauta min wallahi. Nagode. Ka gama dan sauri wallahi. Kullun sun nan ba saba. Wallahi su links na ba saba.
ko aikin ya samu ne? Insha Allah, ai aiki ya samu. Kai dai ka bari Ahmad, zan jika ka ba. Salim, Yusuf, wannan abin da kai babu kyau. Ba gane haramun ne ba. To waje zai yi sai Matos dan yayi indicated in district ma like this. Ba da Allah. Ko zaka ji wani haramun ne? Kyau. Amma kada ka manta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da irin wannan abin. Wannan abin a musulunci haramun ne tunda zunɗe ne. kai malam wannan ba zuƙi wani nuni ne. Ok, nuni ne? To shikenan duk ku tsaya. Maganin raba wannan gaddama idan Allah ya sa kun da idan kuna da mutunta. Sai mu je mu samu malam Musa a gida. Ina tunani sai mana jawabi akan wannan abu. Ma je in. Je din. Allah rabu da shi. Kai Yusuf, wai yanzu yarinyar nan akan wannan dan garuwan wai za ta wulakanta ni duk da irin shiryayyen rayuwar da na tanadar mata idan aiki ya sauka. Rabu da ita ba ta da rabo ne. Ka mutu. Ina son yarinyar nan kuma ba. Musa, an wani lafiya? lafiya Ya gida? alhamdulillah. Ya rana? Alhamdulillah. Ya ibada? Alhamdulillah wallahi. Kai ana lafiya. Wallahi ranar ma ta kwalle. Wallahi tallahi. Wallahi to Allah ya manja. Allah ya sa dan alfarma aiki. Nace dama zan wuce nace bari mun gani ko kana gida. Saboda akwai wata shawara Na'am. da nake ganin kai zaka fi mu sanin yadda zamu kulle. Na'am. Magana ce akan dan siyasan nan namu dan majalisar. Nace me zai hana tun daga azumi ya zo har mun kai 13. Me zai hana a ce yanzu ya zo ya dan taimaki mutanenmu ko da gero shi ko taliya da shinkafa. Wannan fa ka babbar shawara. Gaskiya ne. To, ita wannan shawara mai amfani ce kuma tana da babbar amfani. Haka na gani. To, magana ta gaskiya an wasu 'yan majalisun a nasu mazaɓan su raba mutane taliya katan ɗaiɗi da shinkafa mai sukari. To, amma tun da ka kawo min wannan shawarar zan yi shawara za mu nemi shi Alhaji Nafi'u da PA Kwarai kuwa. su ne makusantan 'yan majalisar nan. Kwarai Mu kuwa. same su mu zazzauna da su mu fito mu gaya musu gaskiya. Don mu gaya musu gaskiya mutane su kuka da mu. Kwarai kuwa. Kuma yanzu kaga kamar dan majalisar masolawa da azumin nan kowanne gida buhu ɗaya ɗaya kai na shiga. Kaga ai ya ce maka. Kaga fa wannan shine dan majalisa fa. Shi ne naga ya dace ka kai ka san yadda shi dan wannan dan siyasa zai abu mutane su so shi. Gaskiya ne. Kuma zai yi abu mutane su yi shi. Gaskiya ne. Kaga muka same su da wannan shawarar insha Allah in suka same shi ma sai wannan sai kaga. To daman a wannan bigiran ake son a taimaki dan siyasa. Kaga watan ibada? Kaga ka dau abinci ka taimaki mai azumi? Ma Musa? Kaga ka san fallan da Allah zai baka ladan da Allah zai baka. ne mai yawa man. To tun da ka kamu wannan shawara ni zan nemi Alhaji Nafi'u gashi PA mu haɗu mu je mu zauna da su mu ba su wannan shawara. In ba mu ba su shawara ba za ba a tambaye mu same su mutanen mu ga musu gaskiya. Za mu same su insha Allah. Mu same su ba mu ga musu gaskiya. Yanzu da yasa dama ni ma nace nan. Wannan ka kawo min shawara mai kyau kuma Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Ni ma alkhairi. dama zan dan wuce masallaci ne. Ai kai mun daidai wannan. Ai kai mun daidai. To bari in koma. To Allah ya tsare. Nagode. Allah ya kiyaye. Nagode. Nagode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Musa ya zo da shawara mai kyau. Gaskiya domin mutane masu arziki da 'yan siyasa da muke tare da su a wannan lokaci ya kamata ku taimaki mutane. Idan ba ku taimaki mutane ba, ku taimaki mutane saboda harkar rayuwa. Mutane suna cikin wani yanayi, mutum sai kai azumi ba shi da abincin da zai ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kana da tarin dukiya, kana da sama da mutum 100 sai su ci. Kana da abincin da mutum 100 za su ci, amma makotanka ko yan uwa ku baka taimakon su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ko ruwa ko fiye wuta ko dabino kwaya daya mu taimaki jama'a dan girman Allah dan annabi jama'a. Idan ka ba da fa cokali ɗaya na abincin nan, ku cokali ɗaya ko dabino kwaya ɗaya ko ruwa guda ɗaya kaga falala da Allah zai baka. Banta ne ka auni gero ko shinkafa ko taliya ko makaroni kai ko masara ka ɗauka ka ga mutum kaga falalar da Allah zai baka. Jama'a mu taimaki al'ummar annabi. Jama'a mu taimaki al'ummar annabi.
ashe yasa take nan ina nan da alwashi na kansa dan sai na cin mai ban kyale shi wannan gama kada hankalin ka oga jago ai azumi je a gusle din ka san yin azumi a arewa sai mu zai man gaske lalle nan shi namiji ne amma wanda mata take juyawa amma a tara wata dole sai mun haɗu ba za a gama azumin ba amma dai ba matsala a tara mun da ka ji ko haka da ba wani abu Malam Musa da rufa irin asken da yake kansa. Ai da amma kan ai sai dai addu'a. Domin dai manzo Allah kira da mutum asibita gare yana cewa addu'a makamin mumini ce. To ita ma addu'a ma Musa tana son wanda yake jin nasiha. To a dukkanin halin da aka shiga wato addu'an nan dai ita ce gaba. Domin ko ita ce wato ainihin makami dan mumini duk halin da ya shiga. Tabbas ni dai Malam Musa na yi da na sanin haihuwa wannan yaro. A'a subhanallahi ai ba a haka ma ba a haka ai addu'an nan ai ba a kosawa da ita domin da ita ce gaba addu'an nan dai a ita ce gaba ba a gajiyawa da ita Ni tafiya zan kai ka yi masa nasiha. to Ko zai ji. da shi kenan to amma malam sani kai da shi dukkan ku ina da dan tambishi da ku wato abin da yake akwai shine ku sani cewa lallai wato biyayyar iyaye fa wajibi ce dukkanin wanda bai bi mahaifansa ba fa ba zai shiga aljanna ba kuma ku sani wannan rayuwa ba fa komai ba ce domin da yawa misalai sun wuce irin wanda suka bujire suka saba wa na gaba da su daga ƙarshe kuma rayuwar ta zo ta zama musu matsala suka zama abin tausayi suka zama wato daga cikin masu mawuyacin hali saboda akwai misalai da yawa ga su nan za ka ga mutum ya wulakanta ya ainihin rikirkice ya rasa inda zai kama in ka bibiya sai ga da ƙarshe wato sun samu matsala ne da mahaifansa don haka lallai ku dawo ku tuba ku gyara to Allah ta'ala dai yana cewa ma za ba adal haƙƙi illa balal babu abin da yake bayan kin gaskiya fa sai dai bata duk wanda aka nusa shi gaskiya aka giya masa ya ƙibi to fa ya sani bata ne zai biyo baya kuma sannan lokaci zai zo zai yi nadama kuma irin wadda ba za ta amfane shi ba Allah ya kiyaye mu da fatan kun ji kuma za ku kiyaye Allah ubangiji ya shirye mu baki daya Allah ya ƙara shirya mu Allah ya shirya mana zuriyar mu gode ba saka kai oga jagu gaskiya abin da malam ya ga gaskiya ne ka kuma haka ne fa ni kana jikina yayi sanyi ina gama amma ka san mene duk da haka fa na ji nasiya nan tashi amma kuma sai na kaddama dan tambis saboda ba zan haƙura ba dan yanzu aka fara wasan fa amma kuma duk da haka sai mun yi gafara abin iyamu mun ci ko ba haka ba ina nan fakare ne mas kwantan kwana ne mas so nake sai ya zo kawai ya ji wa baya yi ina gama tashi mu je can kan da ba ana jira na aka yi ko ba je can Ahmad, wannan ai kamar mai ruwa. Shi ne kuwa kwanci. To ya kamata mu je mu ci ya jikin ma sallau. Ka ku dama ni ma ban mar dubiya ba wallahi. To ya kamata mu karasa. To mun karasa. Barka da huta. Taki. Barka da huta. Aminu. Mai ruwa huta kake ne? Ya za ku je ne haka na gamu da Wallahi ka san da yake yanzu watan azumi ne kuma za mu ƙara samun masallaci ne wajen tafsiri. mai ruwa ya cikin man sallau kuwa. wallahi da sanyi Wanda je Allah ya bashi lafiya. amma mun ga shar don samu mun fito neman na magani da kuma dan abin da za mu samu mu sha ruwa. Amma lafiya na ganka a kwance a nan alamu sun nuna kamar ka gaji a jikinka. wallahi je na yi dogon tafiya ne saboda ya san garin dan uwan su malam sallau muleka na sanar da su halin da suke ciki kaga bai dace a ce mutum yana kwance yan uwansa ba san halin da yake ciki ba to shine na je can na sanar da
shi dan uwansa halin da yake ciki. Gaskiya ka kyauta sosai. Ka kyauta. Allah ya saka da alheri. Amma mai ruwa duk inda ake neman dan halali gaskiya ka kai. Ita rayuwa ka taimaka ma ya haƙar ke bane baka taimaka ba. Kuma ni abin da na fuskanta a rayuwar nan shine gabaki ɗayan mu yawan juna ne. Saboda haka duk abin da kai wani kanka kai zai dawo gare ka. To Allah ya saka da alheri. Aminu ya kamata mu karasa masallacin saboda lokaci yana tafiya. Bari mu je. Allah ya ƙara sauki. Allah ya ƙara sauki. Wato gaskiya Yusuf ban ji daɗin rashin samun ɗan majalisa a gida ba. Salim banda abunka gari ya shiga fa. Gobe ma rana ce. To wato wani abun daɗi Yusuf na san cewa da ɗan majalisa ina nan ta yi nisan duniya zuwa Monday na fara aiki. Salim kenan kai fa shi kenan kai mana kwantin kan Yusuf kenan. Wato Yusuf wani abu da baka sani ba ko? Mutane ne fa suke shirme gaba ɗaya ba su fahimci menene ɗan majalisa ba. duk wasu na ta shirin domin shi ba ɗan majalisar nan fa ko gwagwarmaya fa suke yi fa da kabilu a can majalisar waɗanda ko yaran Hausa ma ba ji suke ba. Wai dama Salim ita majalisar sai ka iya turanci za ka zama ta? Ƙware kuwa ai haka majalisa take. Ina gaya maka Yusuf idan baka iya turanci ba fa gaba ɗaya zaman majalisa fa ba zai yi a wunka ba sai dai ka zauna ka shiru saboda ba turancin da zaka iya tashi kai magana a gaban jama'a. Na gaya ma Ita dama dole sai ka yi digiri za ka zauna ta? ƙware kuwa Yusuf ai kawai siyasa ce yanzu ta ɓata lamarin kuma duk da haka alhamdulillahi ana samun waɗanda suka cancanta suna zuwa majalisar kuma alhamdulillahi suna zuwa suna yi wa al'ummar yankin da suke wakilta abin da ya kamata kuma kaga dama abin da ake so Irin sa wannan rabar kenan. hakkin so to kuma kaga abin da ake so Salim? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum masoya masu bibiyan mu na wannan shiri na mai suna rayuwar nan. Na farko ina son yi amfani da wannan damar domin ba ku hakuri akan dogon lokaci da muka dauka ba mu dawo ba. To alhamdulillah ita rayuwa dama ba ta yiwa sai ka fuskanci wasu kalubale. To masha Allah kawai yanzu dai komai Allah yadda ya zama normal. Saboda haka kamar yadda muka saba za mu ci gaba da saka muku aiki kamar yadda aka saba a baya. Sannan muna son mu sanar da ku cewa wannan karan mun zo muku da salulluka kala-kala daban-daban waɗanda insha Allah za su nishaɗantar da ku kuma za su faɗakartar da ku insha Allah. Sannan sai wani ɗan ƙarin jawabi da zan yi muku a nan shine idan Allah ya kai mu wannan karan akwai babban wasa da muka haɗa watan sallah show. Akwai ƙure-ƙure drama da za a haɗa ta wasan sallah domin mu ma mu nuna tamu irin farin cikin da kuma yadda za mu taya ku yin walwala a cikin wannan sallah da take gabato. Assalamu alaikum a taɓa dai wannan shi ne ɗan jawabin da zan sai sauran jawabi da Yawwa, assalamu alaikum masoyanmu masu kallon fin wannan rayuwa. Da fatan ina wa kowa barkansa da wannan lokaci na azumi wato Umar Shawara na aka fi da Umar Shawara. Jagu kenan. Gaskiya ina farin ciki da wannan fim din da ake saboda gaskiya ina ƙara confidence akan abin da nake so. Sannan kuma ina jin daɗin farin ciki akan kowa da irin comment din da yake kawo akan fim din da kuma irin roshi din da yake akan abin. Gaskiya ni ba abin da zan ce da wannan abin sai zan ce da director Allah saka mana kai da kuma shawaran cameraman da kuma shawaran actors na cikin location din namu to Allah ya ƙara haɓaka. Allah yadda tafiya. Ina son sanar da ku cewa duk wanda yake son ganin jarumin da yake cikin wannan shiri na rayuwa ya zo kallon wannan wasa namu da zamu bi ga sallah. Insha Allah duk wani jarumi da yake cikin wannan shiri na rayuwa za ka gan shi da idanka. Za ku hoto, za ku gaisa, za ku yi duk abin da ba ku tsammani shi. Assalamu alaikum. A matsayina na jarumi a cikin wannan fim namu mai suna rayuwar nan duk da kun ji bayani daga bakin mai girma darakta. To alhamdulillahi dan tsaikon da aka samu yanzu mun yi set. Komai ya kammala. Za ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da samu ku aiki kuma da izinin Allah za ku nishadantu
ku samu faɗakarwa daga cikin wannan shiri namu. Sannan sai wani tuni da nake so na muku, har yanzu dai tafiyar mu tana nan akan ɗan takarda. Za ku ga yadda ya ci gaba da gwagwarmaya ta yadda zai samu yarinya na, saboda abokin mu fa Aminu mai faci ina nan ko shi ko mai ruwa suna nan sun sa shi a gaba domin gaskiya sai sun kwaci yarinyar nan inda bai da gaskiya samu aikin nan ba. Musa nake muku fatan alkhairi, Allah ya sa shi. Assalamu alaikum. Ina muku sallama musamman masu kallon shirin rayuwar nan da fatan dai shirin ina don sani. Kamar yadda mai bayani na baya magana, mun canza tsare-tsare masu yawa ta yadda in ka kalli fim nan har ya zarce na sha. Sannan kuma akwai shiri da muka yi muku na musamman na haɗa ku da jaruman rayuwar nan a wasan sallah a garin Dan Hassan, wanda muna kira da duk wanda ya sanar da wanda yake nesa da shi. Ɓata fa akan yarinyar nan fa tsakanin mai ruwa mai faci ba. Ana na ɓata kai ta. Tsakanin mai ruwa mai faci ba. Akwai dabun. So assalamu alaikum jama'a, kamar da yadda kuka sani sunana Zakar Rabi mai dokau wanda kuka fani sani da Salim a cikin shirin fim mu na rayuwar nan. Sannan kuma gaba ɗayan ku masoya masu dakon wannan shiri namu, muna muku albishir da mun dawo bakin aiki gadan-gadan. Sannan kuma wani abin jin daɗi da nake sake muku albishir da shi shine insha Allah wannan sallar kada ku sake a baku labari, domin mun tanadi wasa kala-kala na wannan sallar wanda muke sa ran zamu iya karar da satin sallar muna gabatar muku da wasanni. Akwai rawa ta gala, akwai baki da zamu kawo, akwai shirye-shirye na drama wanda mun tabbatar insha Allah zai nishadantar da ku. Dan Allah masu kallon mu muna sake kokarin sanar da ku cewa yanzu shirin rayuwar nan ya dawo, za mu kuma yi kokari insha Allah mu ga mun kammala shi. Muna da sauran abubuwa da yawa da za mu gabatar muku wanda muka tabbatar za su nishadantar da ku, kuma insha Allah ina mai farin cikin sanar da ku cewa aiki ya kusa samuwa, kuma ku kanku yan kallo ma idan aiki ya samu na san me zan muku. Sannan kuma dan Allah ba kwa jin ku taya ni da jin bakin cikin cewa ga wai shi mai ruwa da digiri na, amma mai ruwa ina nema imin shigo ba zai kai